Ah, wa nake gani haka? Jauro, ina zuwa haka? Jata, zan je gaida surukai na ne. Allah sarki, su Jauro lokaci yayi kenan. Allah hukusa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jabba malale. Yawwa ɗan mata. Bismillah shigo ciki. Dama baffa ya ce yana so ku gaisa. To wala aibe bari in shigo. Bismillah, bari in kira baffa sai ku gaisa. Masha Allah, wannan duka nawa ne har da fanke? Bari dai ɗiba in zuba aljihu saboda an jima. Jauro, kana lafiya? Lafiya kalau baffa. Jam kalau noi kuɗe. Sai jam, barka ma. Daman na bari in zo in gaishe ka ne. To miyatti Jauro. Dama sauri nake saboda haka bari in tafi. Ka tsaya ka ci nama mana. Ba komai, dama na shi ɗan kaɗan. To shi kenan. Shatu, fito, Jauro zai tafi. Yau kuma ruwan fanke da nama ake yi.